waka ne gidan yari gidan yari gidan yari gidan yari gidan yari gidan yari gidan gyaran hali. Wani yau ya shiga ga wani yau zai tafi, wani halinsa ne wani amurkar zafi. Kadara in ta zo kai haƙuri zafi, wani ya shiga ya kan karo darasi. Zaman duniya sai da yawan akasi, na kira matasa mu kare zamo na gari, mu guje yin abin da zai sa masa asari. An kai haƙuri ko mai lokaci, a gidan yari kwai sana'o'i a ciki, kuma za ku yi sallar ku a kan lokaci. Gidan yari gidan yari gidan yari gidan yari gidan yari gidan yari gidan gyaran hali. Kwanin zaki zuma gida bar tagardi, zama na gidan na kan da na son ba da hali. Ga wasu sun da duniya mai faɗi, asalar haka wasu sun je gidan yari. Wani sata ya yi an samar sasari, wani kisa ya yi da danguntin gatari, wani koshe da aka bai da bakin hali. Kadara in ta zo kawai dauki da wakali, yamji na ku ne yau na zo da dan salona, amanar na fiye koken gona mira. Let's do it. Rayuwa kaddara kowa da irin tashi, wani ya yi laifi wani shari aka yi mishi, ga wani ya yi sata wani rashin biyan bashi. Haka rayuwar take kamar tafiyar mashi, sometimes you win sometimes you lose, abin da kamar haushi. A gidan yari gidan yari gidan yari gidan yari gidan gyara na hali, komai ga ka sai kayi gwalgwali. In kana cin pizza sai neman kuli, Allah ka tsare mu mugu na hali da zai samu daina ganin gyangyali. Mu tare mu yau karatun hankali, mu daina biyo wa rudin zamani. Gidan yari ba daɗi dan na gani, ko da cin abinci sai kai tunani, kai Allah fidda na daure ya gani irin abin da yake sa mu tunani. Ya guji aikin cire imani, dan ba burgewa a gidan ɗanka da na gani. No play, no belay, and then no enjoy the life. Yeah, I feel broke, right? Please guy, no be fine. All of the topics in your life. As you can easily likita, yau gidan yari muka tsallaka, har muke bai tuka kamar haka. Ibrahim mai yace a sanar. Komai da lokaci ga ma'ana hiya. Gidan yari ku jiyo salo na wakar mu da kafiya. Gidan yari rayuwar gidan yari sai mai juriya. Gidan yari wani ya shiga ta hanyar kin gaskiya. Gidan yari kai ka bari ana ce maka jan wuya. Gidan yari to ka je gidan yari zaka ga jan wuya. Gidan yari ya dan uwa ka gyara zaman duniya. Gidan yari kai aiki na hankali ka fito wajen gidan yari. Wani aiki sayayo ya shiga can ciki gidan yari, wani ko kaddararsa ce ta shiga ciki gidan yari. Ya rabbana ka kare mu shiga ciki gidan yari, ka tsare zukatan mu kar mu bi san jiki gidan yari. Isa masoyi ne ba ni shiga ciki gidan yari, domin ko babu daɗi a cikin jiki gidan yari. Nayi addu'a ga wanda suke nan ciki.